gidan da gidan nan ai nake ga muku ba irin alaɗin da ban gani ba wannan gidan ne na gina mai miliyan 1000 na ba Allah eh wala da nake gani ka ci 1000 sai ce to kowa ya ka wallahi an ba sai ka bani kuɗi na ba Allah tsina billahi la yau sai mun rabu wallahi sai ka bani kai malam dakata alhaji kake wa alhaji Allah alhajin me mutumin da yake da gidaje a Abuja barkatai da lokacin kana bin su kuɗi ba zan yi da kai malam cika alhaji da Allah kaji akan me nan sai ka san me ya hada mu da shi ka san me ya hada mu malam ka tuka shi malam billahi kai ya san sai mun rabu yau sai an ban kuɗi na billahi wallahi ba zan sake shi ba ka tuka shi wannan wallahi ba zan lokacin da zai ci bashi na kai kana ina kai kana ina tuka shi wannan ba zan sake shi ba sabon shagon shi da ya bude da kayan mai gida ya cika shi bashi kuma ni duk a hannu na ya karɓi bashi wallahi bai isa ba wallahi bai isa ba bauga yayi fasta ba billahi lazi sai ya biya ni kuɗi na kai wallahi kuɗin nan 350 sai ka kawo su kuma har da kuɗin ruwa sai ka hada billahi lazi dan ba zan sha wahala aikin banza ba yanzu kai da nace ka cika shi ka cika shi alhaji wani lokacin scratching yake yi yanzu ma ka scratching sai ka ce wani plefanci sai ka ka gani ko in ba sai ka dawo mai magana ba Allah tsina billahi lazi na ruwa na da fassar da kai billahi lazi zan saba hannu ba ruwa na da sigaretin ko faifan CD ne billahi lazi tsaba na ga maka alhaji ba gani ko ha ko ga shi ka kashe wani alhaji ko ka kashe wani alhaji ai ba